Sadiq Sani Sadiq ya fito yana ɗaga murya yana ƙorafi akan abin da yake faruwa a ƙasar nan. Ku danna mana subscribe domin samun cikakken labari. In ba ku manta ba, a kwanakin baya ne jarumai da yawa sun ƙorafi akan abin da yake faruwa a ƙasar nan, kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Lawan Ahmad, Hamis Breka, Rahama Sadau, Fati Washa, Hadiza Gabon, har da ma mawaƙan kudu kamar su Davido, Zlatan, Naira Marley da dai sauransu. Yau kuma abin ya kai Sadiq Sani Sadiq ƙarshe, saboda ya ga kullum sai wani abin ya faru a ƙasar nan, kuma abin baya faruwa da kudu sai dai arewa. Ya ce to yau abin ya yi yawa. Bai kamata a ce an bar abu ya ci gaba da faruwa haka a ƙasar nan ba, saboda in aka ce za a yi shiru ba to wata ran fa sai mun tashi mun ga babu kowa a ƙasar nan sai 'yan tada ƙayar baya, ko kuma a ce ma sun ƙwace ƙasar gaba ɗaya. Ni dai ina kira ga wannan gwamnatin ta ƙasar nan wacce take mulkar ƙasar nan baki ɗaya, a taimaka a kawo 'yan ƙasa agaji, saboda 'yan ƙasa sun fara fita daga hayyacinsu baki ɗaya. Ban cire kowa ba, saboda ko kai waye kana jin ba daɗi a ƙasar nan. Daga ƙarshe ina kira ga wannan gwamnatin a taimaka a duba lamarin, ko mun yi ƙorafin mai yasa ba kwa ji, a taimaka a tallafa a duba lamarin.